jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Abdul Sarki ta maska gari mai waka dan jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar ta jihar Tawa waka ta dan jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Kur'adar ta jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Domin ci gaban mu kasar Nijar, domin ci gabar mu jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Mafi yawan aiki na gurba addini suka hidimtawa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa muna kishin jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Dukkanin ɗan jihar Tawa yana kishin jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Birnin Adar a ƙasar Nijar jihar Tawa ake cewa. Kur'adar jihar Tawa. Dukkanin ɗan jihar Tawa Nijar an san mu da dagewa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa Allah sarki muka kamawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa karamci ga mutuntawa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar na jihar Tawa hannaye muka kamawa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa zumunci muka sadawa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa gaisuwa ga Nijar muka miƙawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Ga wani zance a cikin zance kai ne aikin ka sauraro. Kur'adar jihar Tawa. Dukkanin ɗan jihar Tawa ko a ina baya jin tsoro. Kur'adar jihar Tawa. Kafarsa tana akan gaskiya ko da ma za a mai horo. Kur'adar jihar Tawa. Ka gane ɗan jihar Tawa jarumi ne ba su kasawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa haɗin kai na 'yan jihar Tawa. Zan kai gaisuwa cikin saguro adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Farko gaisuwa gurin shugaba na gurbin jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Isa Abdullahi Buzu 2020 ake ce mai. Kur'adar jihar Tawa. Mazaunin ɗan Isa a maradi na takukun jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Jajirtacce mai aiki riki-riki a jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Sakatare na gurbin adar ku ce mini Umar mai kasuwa. Kur'adar jihar Tawa. Na gurbin adar jihar Tawa yana aikinsa akan natsuwa. Kur'adar jihar Tawa. Gaisuwa ta iso a gare ka nima ina jiran tawa. Kur'adar jihar Tawa. Mushe babba na sa a gaba Ahmadu su Abu Zaidi. Kur'adar jihar Tawa. Dan masanin masarautar ta maske gari jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Shi ne maji tafiya ta gurba adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Alhaji Umar Allah Hassan sarkin Hausawa Kaduna. Kur'adar jihar Tawa. Gaisuwa da fatan alkhairi da fatan kaji sakona. Kur'adar jihar Tawa. Sannan sai isa miko mazaunin Legas mai girma. Kur'adar jihar Tawa. Mazaunin Legas mai kishi dan jihar Tawa ku ganewa. Kur'adar jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa yana kokari a aikinsa. Kur'adar jihar Tawa. Alhaji Jafar Abdu wanda aka ce mai dan Dubai. Kur'adar jihar Tawa. Dan asalin garin Azaror kasar Nijar jihar Tawa. Alhaji Tanimu Ibrahim mazauni ne a Najeriya. Kur'adar jihar Tawa. Dan asalin gari na Hiro yana kishin jihar Tawa. Kur'adar jihar Tawa. Alhaji Usman Ali wanda yake jihar Agadez. Kur'adar jihar Tawa. Majin gurbadar Tawa na kasar waje zan gaisarwa. Kur'adar jihar Tawa. Gurbadar jihar Tawa yana aiki ba kasawa. Kur'adar jihar Tawa. A gurbadar jihar Tawa wanda ke can kasar Kwadabuwa. Kur'adar jihar Tawa. Gurbadar jihar Tawa gaisuwa ce na aika ma. Kur'adar jihar Tawa
alkhairi nake yi maka nima ina jiran nawa. Gurbanar jihar Tawa. Idan zan zo na gaida ka motarin boza na hawa. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa da shi ne aka damawa. Gurbanar jihar Tawa. Ga wata jarumar mata sannan mai kishin kasar ta. Gurbanar jihar Tawa. Dakta Hajiya Amina Abdulkarim jarumar mata. Gurbanar jihar Tawa. Wacce take gari na Abuja asalin ta jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Idan na shigo gari na Abuja Abdul Sarki za mu gaisawa. Gurbanar jihar Tawa. Da Haruna Allah Hassan Legas dan asalin jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Da Hamma Tela a waƙar Samsam ba na mantawa. Gurbanar jihar Tawa. Yana kishin ƙasar Nijar yana gurbanar Tawa. Alhaji Sa'idu ciyaman a mazaunin Legas, Najeriya. Injinar ka na zo in mika domin jajircewar da kai. Ibrahim Yusufu Chadi dan asalin jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa akwai shi da ko jajircewa. Gurbanar jihar Tawa. Sai Abdulmumin Doron Dutse wannan na jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa yawan mu ba zai yi na kirga ba. Gurbanar jihar Tawa. Amma matukar na sa duba hakan ni ban ga aibu ba. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa tafiya nan babu kasawa. Gurbanar jihar Tawa. Haɗin kai ne jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa muna kishin jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa ina ta kiran ku ku amsawa. Gurbanar jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa mu haɗe kai 'yan jihar Tawa. Gurbanar jihar Tawa. Abdul Sarki ta maska gari mai waka zana hutawa.